kuma jihar Zamfara sun aiki soyayyar Dauda gare su. Abin da ya rage gare shi abu uku, ya saka musu da sakai da suka mishi. Kujerun nan da ya bada waɗanda nake hudun ba su da unhwani, ya tsaya shin waɗanda kujerun ne sarki ya kace ba su da unhwani, a kira jama'a yankin ku da dabawa da kujera mi muku a'a ya unhwana mana abu kaza rabar da shi sama kujera, yankin ku ne muku laran kan ilmin kun ba kwale shi saboda kai zai ja mu bakin jini, babu ruwa ne shi kai zai ja mu bakin jini. Muku duk abin da zai shafi mutuncinka da kimarka da darajarka billahi la ilaha illa huwa ba mu bari sai mun fito mun faɗa. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.paramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai mai yaso san da yaso. Da farko dai muna miƙa godiyarmu ga Allah da Allah Ubangiji ya nuna mana wannan rana, ya kuma nuna mana wannan lokaci wanda ya kamata mu nuna fara'anmu da jin daɗinmu. Magana shari'a ko ana kotu ko gobe za a yanke hukunci, jibi za a yanki mulki a ba wata gwamnati, gobe ne to duk ta ƙare. Yau Allah ya tabbatar da Gamjin Gusau shine gwamna halattacce zaɓaɓɓe wanda al'ummar jihar Zamfara suka zaɓa, to mu wa Allah godiya. Abu na biyu, ko yaushe in na shiga na kan yi godiya da jinjina ga wasu mukarraban gwamnatin Dauda Lawan Dare, irin su kwamishina Ahmed Abubakar Yandi, irin su kwamishina Manar Haidara, irin su Tafidan Maradon, irin su Alhaji Tsalha Mendes. Ko yaushe na kan jinjina da godiya zuwa wurinsu. To, mai girma gwamna, Allah ya nashi iko. Yau da ƙwaro da dabba da mutum da aljani in jihar Zamfara yake kai ne uban shi, kuma haƙƙin shi yana taya kanka, kuma mun kullum ƙoƙarin mu ga cewar haƙƙin da Allah ya ɗora ma bakin gwargwado ka kwatanta ka sauke nauyi. Abin da rage ga mai girma gwamna yanzu siyasa. Menene siyasa? Akwai al'umma da dama waɗanda suna son mai girma gwamna kuma sun bauta mai girma gwamna kuma suna tare mai girma gwamna. To abin da ya rage ita siyasa, ko shi ina faɗi, kujerar siyasa kujera ce ta alheri, kuma kujerar siyasa kujera ce ta kyauta. Duk mutumin da adda kujera wanda bai da alheri to ba ka ɗauki kujerar siyasa ka bashi, ka ɗauki kujerar siyasa ka ba 'yan siyasa, ka ɗauki kujerar siyasa ka ba masu mutunci, ba mutanen daga gidansu sai 'ya'yansu ba mutanen da za su kama ɗiba kuɗin jihar Zamfara suna zuwa Kaduna suna gine-gine ba suna ɓata mai daraja kuma su ba. A'a, masu kishin mai son gwamna, masu kishin kuma al'umma da suka zaɓi gwamna. Wannan kullum kiran da muke ga gwamna kenan, kuma wannan kira ba za mu daina yin domin shi ne soyayya da za mu nuna gwamna. To amma sarki yaƙi, a kowane lokaci muka tattauna da kai a cikin sharukanmu ka cika waɗansu mutane waɗanda kake ganin kan suna taimakon al'umma ko kuma kai ganin sun cancanta ga matsayin da gwamnati ta dora musu, kuma kana nuni da wasu cewa ba su taimaka ma al'umma. Shin su waɗanda haka yawan ambata sunan su menene ka ga su waɗanda hake ganin ya dace ka yabe su a kowane lokaci? To kamin ba ka wannan amsa, cikin maganar da na cewar a kira al'umma a taimake su wanda suka taimaki gwamnati kuma aka ci ga nasara gwamnati. Kaga kamar wannan bawan Allah wanda aka ce Honorable Sama'ila Maji Daɗin Dauda. Honorable Sama'ila Maji Daɗin Dauda, duk wani mai kusa a jihar Zamfara mai mukami da mara mukami ya san gudunmuwar da ya ba mai daraja. Bawan Allah ban taɓa sani ne bai taɓa sani ba, amma kan program na nake sai da ya bi tar kulle ya samu lamba ta. Yayi magana da ni kuma ya ɗauki gudunmuwa na taimako ya bani akan mai daraja kuma. To yanzu irin waɗannan a ce ba a kira su aka saka musu ba, ina ganin kuskure. Domin ne siyasar mai daraja gwamna muna son ta daure ta dindindin ba ta shekara 4 ba, yayi shekara 8 kuma ya ɗauko ɗan takara ya ce ga wanda 'yan Zamfara suke so kuma su bi can, haka muke da shawa. To ba a yi kuma sai an kyautata mu inda suka wahala gidan siyasa. Honorable Sama'ila Maji Daɗin Dauda, duk wanda a Zamfara ce bai san shi ba ƙarya yake. To amma yanzu abin kunya da bakin ciki a ce irin su an hana mu su je su ga mai daraja gwamna, ina ganin wannan kuskure ne. An yi musu katanga da mai daraja gwamna, ina ganin wannan kuskure ne. Su ko ya kamata a bari su shiga gaba ga mai daraja gwamna. Wannan shine magana ta gaskiya. Bari in ba ku wacce amsa. Waɗanda nake kira ina yabo, ni na faɗa
gidan siyasa kowa ya kai duk girman kujerar ka in baka taimaka ba wallahi ban yanka kuma ban magana ka da kai da tunan kashi duk ɗaya gare ni. Waɗannan da na kira ina magana Allah ya sani su suka nuna min kauna akan mai daraja gwamna, su suka nuna min soyayya akan mai daraja gwamna. Kamar waɗanda ma ba su da kujeru, wani bawan Allah da kaura ban ma san shi ba, wanda ake cewa Alhaji Kabiru zan ga masani. To kaga ban san shi ba, bai san ni ba, amma dalilin mai daraja gwamna wallahi duk da shi da kai ne wani ya same ni ya bani gudunmuwa ya ce ga gudunmuwa wani ya bada ka ci gaba in kana kashe ni ban san shi ba. To kaga babu dalilin da irin su kuma ai maka alheri ka kasa wanda ya maka alheri sai mu zo mu faɗi kattan banza wanda bai su mana alheri ba, wanda su ba mutuncin mai girma kuma suke son a kare ba. Akwai wani na gaya maka wanda shi yana majin ciwon kogo din da nake yi cewar na ce ba su da umfani, na ce ina kiran sunan wasu ba da kiran suna, to in je mai umfani to aika ni in faɗi ba ka da umfani ɗan zama su san ba ka da umfani. Don ko zaɓen da aka yi dukkan fadin da aka yi na daraja gwamna kana ka nuna kwanciyar ka a banza ka ɗauki kujera aka baka, kuma yanzu don renin wayo ka to kana faɗin wai ka taimaki gwamna naira miliyan 10 cikin gidanka cikin dubban jama'a. Wannan ba mun san irin wannan shi za a ba kujera a ce taimaki al'umma, wannan ba mun san ta ma mai girma gwamna ba. Na gaya muku lokaci zai ni zan ɗora hoto nai in gaya ma duniya ga abin da ce mai daraja gwamna. To kamin wannan ne kullum kiran da nake ga mai daraja gwamna ya dubi girman Allah, ya san al'ummar Zamfara an nuna mai soyayya wanda ba taɓa nuna mai ɗan ita ba, an kuma nuna mai ƙauna da karamci. To don Allah don annabi da muka ga ya ɗauko soyayya ta ga 'yan Zamfara, to don Allah ya ci gaba da nuna soyayya nan ga 'yan Zamfara. To ni tsakanin da Allah a jiya wurin taro kamar ma ba mai girma gwamna kadai aka wa taro ba. Dalili na da na je wurin taron nan al'umma da dama sai aka yi wurin ci ana cewa ga sarkin yaƙi ga sarkin yaƙi. Mutanen ƙauye ke cewa Allah ya saka ma da alheri, muna jin shirin ka muna jin program ɗinka yana isa wurin mai girma gwamna kuma kai ka nuna mana musu yin gwamna ne. To wannan taro ne abin da na ɗauka taro ne daga Ubangiji, mai girma gwamna ba shi ya haɗa wannan taro daga Ubangiji ne. Domin shi ɗan mutum in ka ce ga iyakar ɗan mutum wallahi ka yi ƙarya. Kai ni fa tun ƙarfe 8 ni ban dawo ba sai wajen ƙarfe 1 na dawo masauki na, saboda abin da yin mamaki yadda su ɗan adawa ke cewa Dauda bai da kowa Zamfara, Dauda bai ci zaɓe ma guri aka yi aka bashi. To ka zo ka gaida ɗan mutum ya taru aka yi ni cikin rana saboda soyayya mai daraja gwamna, aka kai dare saboda soyayya mai daraja gwamna. To ne ina kira Gambo Gusau ya ƙarawa Allah godiya, ya ƙarawa Allah godiya. Allah ya amshi bukata ta ga al'ummar jihar Zamfara, kuma jihar Zamfara sun anshi soyayyar Dauda gare su. Abin da ya rage gare shi abu uku, ya saka musu da sakai da suka mishi. Kujerun nan da ya bada waɗanda nake hudun ba su da unhwani, ya tsaya shin waɗanda kujerun ne sarki ya kacce ba su da unhwani a kira jama'a. Yankin ku da dabawa da kujera me ya muku? A'a ya unhwana mana abu kaza, rabu da shi sama kujera. Yankin ku me ya muku laran kan ilmin kun ba. Kwale shi saboda kai zai ja muku jini. Babu ruwa ne shi kai zai ja muku jini. Muku duk abin da zai shafi mutuncinka da kimarka da darajarka billahi la ilaha illa huwa ba mu bari sai mun fito mun faɗa ba abin da ya bada shari'a dan ya san duk duniya an ji ya ci zaben shi. Amma dai su ɗan Zamfara ake tada mu hankali, yau hankalin su ya bar tashi. To abin da nake so har yanzu dai ina faɗi a natso a ba mu daraja gwamna haɗin kai wanda ake bashi ɗin nan yana ganin ana bashi a ƙara bashi haɗin kai. Kuma ni a yanzu ina tabbatar maka a cikin wannan sati mai daraja gwamna za mu zazzabi da shi, kuma zan ƙara faɗa mai ƙeƙe cewar kujeru siyasa na siyasa ne. Duk wanda bai alheri bai cincinta a bashi kujerar ɗan siyasa ba. Maroci ba a bashi kujerar siyasa don baka taɓa ganin maroci ya ci zaɓe ba. Duk wanda an maroci ne takara, kuma duk wanda an maroci wallahi ba a bashi kujerar siyasa. To sarki yaƙi ka ta kiraye na ganin cewa a gaggauta a zaɓe ko kuma a gaggauta kafa fati tun daga ciyaman na fati na jiha da kuma sauran na ƙananan hukumi da mazaɓu. Shi wannan ga kira naka ya samu karɓuwa kawai? Ya samu karɓuwa ga al'umma ma da yawa. Na ce maka je wurin taro ga ita gwamnati. Har gwamnati ya samu asuwa, har da mai daraja gwamnati ya samu asuwa, kuma ka bari za ka ga ya samu asuwa. Je al'ummar karkara wani taro ke cewa sarkin yaƙi Allah ya saka ba da alheri. Wallahi magana rashin ciyamomi wa ruwan shi ya ƙara kashe mar jam'iyya. Wallahi azam haka jama'a ke cewa. Ni ce ba akwai ko suka ce wallahi da wannan kwamitin da tulan kashi duk ɗaya gare su. Su ba su ma san da wannan kwamitin ba. Kaga ashe magana sarkin yaƙi ta yi daraja. To har yanzu ina kiran mai daraja gwamna. Don Allah da girma Allah abin da ya rage jihar Zamfara ka kafa siyasa. Ka kafa fati ciyaman na jiha
chairman na local government, chairman north, to ka kan siyasa PDP jihar Zamfara. Kuma suna yawo da rumors yan canciya, suna gaya wa yan PDP mu wai ai wallahi wannan kujerar da aka ba mai girma gwamna sai ne yayin wurin Tinubu aka yi alƙawari da shi zai koma APC, shi yasa aka ba shi. To kai yanzu in ba dan mahaukaciya mashayi giya ba za ka gaya wannan magana yadda shi mai daraja gwamna ya je ya sayar da wurin Tinubu a ba shi kujera kuma APC, an ce maka dan totalin ne shi ma dan kodin ne. Ba wani arrangement Allah ya arrangement ne kuma Allah ya cika alƙawari ne ya kawo mai daraja gwamna kuma ya tabbata kuma. Amma kai ya aka ka gane cewa ba wannan magana ta arrangement? Yo wannan magana ai hauka ce. Ni na san hauka ce. Kai magana da shi da gwamna. Yo sai na magana da gwamna ba siyasa nake ba, ni ba dan siyasa bane, ban san yarhin siyasa ba, duk abin da nake son kula na siyasa cikin minti biyar zai na kula shi na bata suna da gaskiya. Lokacin wani ya zo ya ga wannan magana ne shi ke sai shi kunna su da yan karkara nake son su sani. Duk wanda ya iske kulce mai daraja gwamna ya alƙawari zai koma APC ƙarya yake dan makaryata ne. Tuwo shi aka yi don ya bata muku rai. Kuma ku ce mishi to alhamdulillah shi zai koma APC shi yanzu shi ne gwamnati to in ya koma jam'iyyar igiyar za ku za mu bi shi ku ba shi wannan amsa kawai. Ya maganar shiga zanga-zanga na ita kungiyar kawai da kace zaka jagoranta domin ganin an dawo da kuɗin kuma jihar Zamfara. Ai tana nan dararam don ina tabbatar maka ko jiya mun yi magana da wasu akwai abin da nake so in kammala da na bar nan yan Allah da za mu kira zanga-zanga a maida mu al'ummar jihar Zamfara kuɗaɗen su naira biliyan 70 wanda ya ɗauka don wasu wanda ya ɗauki su amma wanda ake zargi ya kwashe musu kuɗi domin su naira biliyan 70 su. Sannan ka ji magana da mai daraja gwamna yi na yi ta kwanan baya cewar ya ce yana kiran mai daraja gwamna ta waya baya ɗauka, ka ji shi ma ya karyata bai taɓa kira ne ta waya ba. To bai yiwuwa in ka faɗi zaɓe ka rikice kuma in ka faɗi zaɓe ka dangana da mulkin da Allah baka ba sai ka kwashe ma ɗin jihar Zamfara duke su. To sarki yaƙi mai daraja gwamna da kukan ku ƴaƴan jam'iyyar PDP kun ne bukata ga al'ummar jihar Zamfara kuma al'ummar jihar Zamfara sun biya muku da bukatocin ku. Gaskiya yanzu in kuka sa gaba na ganin cewa kuma kan kun saka musu da abin da suka yi muku tunda ita jam'iyya da shi kan shi gwamna. Abin da muka sa gaba abin da gwamna ya sa gaba. Gwamna ya sa gaba ya tafi ko dare ba rana ya nemo al'ummar jihar Zamfara ci gaba kuma sun ganin idon su. Domin tashin harkokin kamar a yankin hukuncin nan sun ga da ake bi local government ana ba da gudunmuwa na tallafi na noma ba ƙarya bane. Sun ga da mai daraja gwamna ke shimfiɗa hanyoyi ba ƙarya bane. Sun ga mai daraja gwamna da ya mai da hankali kan ilimi domin duk abin da za a yi ba ilimi aikin banza ne ba ƙarya bane. Sun ga da mai daraja gwamna ya mai da hankali bangaren tsaro ba ƙarya bane. Baya zuwa cikin wata 7 ya ƙare da maganar tsaro amma sun san mai daraja gwamna ya yi kokari bangaren tsaro tun na gaya ma ko da ya anshi wanta nan cikin ciya ya anshe ta an ciya ta babu kawai. Sun bai da mai daraja gwamna ya mai da hankali bangaren lahiya. Yau bangaren lahiya ko ina ka je ana nan ana kokarin magunguna da gyaran gine-gine ko sabon gini domin a kawo wa al'umma ci gaba da asibiti kusa gare su. Karkara kowace local government mai daraja gwamna ya ba da dama a gyara asibitoci, kowace local government mai daraja gwamna ya ba da dama a gyara makarantun ne, kowace local government mai daraja gwamna ya ba da dama da kayan ilimi da kayan lahiya a tabbata an gaggauta kai su. To kaga yan jihar Zamfara sakayyar da mai daraja gwamna zai musu da mu ƴaƴan jam'iyyar PDP ita ce mu saka musu da tsaro, mu saka musu da lafiya, mu saka musu da ilimi, mu saka musu da ruwan sha da hanyoyi. Idan an samu wannan ai mai daraja gwamna ya gaba. Me sakonka da ƙarshe? Sakona na ƙarshe ina ƙara kira ga al'ummar jihar Zamfara su ƙara haƙuri, su ƙara juriya, su ƙara ba mai daraja gwamna haɗin kai. Sun ga irin ƙoƙarin da yake yi to yanzu ne ma za a yi ƙoƙari tunda an gama rumors, an gama tallar ƙarya, an gama tallar komi ake talla, an gama tallar yanzu kawai mulkin ake zunzutu. Kuma shi mai daraja gwamna ba mulki yake yi ba, shugabanci. Mulki tsoho kuma ta yi mulki, shi ko wannan shugabanci zai yi. Ka san mulki da ba shugabanci da ba. To mai daraja gwamna shugabanci zai yi abinda a shugabanci kowa naka ne kare da biri jaki da doki. Kuma abinda a mulki ka yi mulki sai abinda kake so a yi wanda ba ka so ba a yi kuna kuma ba ku so. To mai daraja gwamna ba haka yake ba. Allah ubangiji ya kawo Zamfara zaman lafiya, ya kawo Zamfara kwanciyar hankali. Allah shi ƙarawa mai daraja gwamna kariya ga waɗannan mutane da ke mai bitar kulli. Allah shi ƙara mishi lafiya kuma Allah shi ba shi ikon da ya sauke nauyin da ya ɗauka ma al'ummar jihar Zamfara. Mu ma Allah shi ba mu ikon inda muka kuskure mu kuskure, inda muka ga yayi daidai mu ce yayi daidai. Wannan shine soyayya ba ƙarya ba.